alfiyatu bin malik ko alfiyatu bin malik mun san alfiyatu bin malik ba ka fani ba littafi mai baiti 1002 ko waƙi a kan nahawu mai baiti 1002 mun san shi ko kuma baiti 1000 akwai baiti biyu da aka ce ba a cikin littafin suke ba wasu sun ce ba a cikin littafin suke ba idan mun zo za mu magana akai da izinin Allah mun zo wannan littafi ba sabo bane a wajen mu ko mun fara shi mun kai baiti 132 da izinin Allah yanzu ko mun dawo da shi mu faro daga farko mu bi shi a hankula da izinin Allah za mu tafi da shi insha Allah a hankula za mu mishi muqaddima wacce ta shafi wane ne mai littafi mun gane magana sannan menene da ya littafin yake da shuruhat na littafin da kuma duk abin da yake ya shafi littafin kamar hawashi da ake littafi ashe da ake littafin insha Allah da izinin Allah za mu magana akan shi insha Allah mun kai baiti na nawa ne malam 132 na'am tsoho so yanzu za mu dawo mishi amma dawa za mu mishi dawa ta hanya biyu ko daya za mu dawo mishi fassara inda muka fassara a wancan karin ba tare da dogon sharhi ba ɗaya kuma za mu mishi dogon sharhi misali ko kuma sharhi madaidaici ban sani ba wanne za a fara dogon za a fara ko gajeren za a fara ban sani ba amma sai mun dinga tunda misali alfiya ce duka kuma za mu mata karatu biyu ne ko to ya za mu dinga bambancewa misali wajen kamar inda mutane za su gane inda za mu gane kamar sati mini za mu yi shi wannan ko wancan da shi wannan da za mu yi na fassarawa kamar wanda muka yi wancan ba zan kawo shahid mu tsaya mana magana akan shahid ba ko wata dogon magana amma da za mu bayani shi sosai kuma za mu dinga kawo shahid da sauran abubuwa misali za mu rubutu ma waɗansu baitocin mu rubuta dan a fahimce su mun gane magana to kai tsaye yanzu misali za mu jarcin ƙalin Muhammadu Fawul Bariki alfiya ce kun santa ko ba ka bane ba sai an sake introducing wani abu akan littafin ko mai littafin ba muna cikin yi da izinin Allah in wani abu ya kama sai mu tsami magana a wajen wani su baitoci sai kama mu rubuta sai mu rubuta da sauri sai a goge tun da an daukan muku ko ba ka ba tsaya za a kufa ba yanzu mun gane to yanzu na dan sharhi za mu fara sosai ko kuma wancan za mu fara da za mu fassara to ne za mu fara ne shi za mu fara to shi ne nan ba to lafiya mutum koya aka yi shi da kun gane ko tun da ne sauri ake istakmini ne sharafa har ƙarshe ko wannan ya ce mana ƙalan Muhammadu ibn Maliki ko mun san fasaha ba za mu damu da fassara ba yanzu abinda za mu damu da shi shine kamar da irami baitin da kuma dabbaka abuwa insha Allah ai ƙalan Muhammad anan fi'il da fa'il ne ba ka bane ba ƙala wannan fi'il ne ya kashi ma'adu ko kaga Muhammad huwa ibn Maliki yace mana Muhammadu ya ce ko idan mu gane cewa wannan Muhammadu ne yace sai ka ya mana wannan jumla yace huwa ibn Maliki mun tuna wannan abun duka huwa ibn Maliki Muhammadu suna da yawa to sai mana qala Muhammad sai mana huwa ibn Maliki dan yayi ne ya bambance mana wani Muhammad yake magana akai mun gane magana me zai kama al-irabi wannan jumla qala da Muhammad da menene nan fil da fa'il huwa ibn Maliki wannan jumla me zai kama al-irabin ta na'am a wannan jumla mu'tarida la mahalla laha min al-i'rab ko ya zaman to misali mu ce wannan jumla ce bayan ma'arifa al-jumal ba'd al-ma'arif hal ko wannan jumla ce misali fi mahalli nasb me hal ko ahmadu rabbillah sai zaman to shine ne maqulul qawl ba ga bane ba wannan shine maqulul qawl tun daga farkon sa har karshen alfiya baiti dubu da biyu tun daga farko ahmadu rabbillah har karshe zai zaman to ne maqulul qawl maqulul qawl fi mahalli nasb nagode daga wannan ahmadu wannan magana da ya faɗa ahmadu rabbi kamar yana mana ishara zuwa ga cewa da irabi guda uku ne ko a wannan irabi wanda ke zahiri da irabi wanda ke takdiri da kuma mahalli ko nan da ce mana ahmadu wani irin fi'ili ne mudari'un marfu'un ko litajarri an nasib wal jazm ko marfu'un bi dhamma ko kaga dhamma zahira yana ba mu labari akwai irabi wanda yake ne na zahiri sai rabbihi din nan menene maf'ulun bihi ne mansubun wa alamatu nasbihi madha الفتحة المقدرة
ko ba kafa ne ba kaga wannan muqaddara kaga al-i'rab at-taqdiri kenan al-ya'u damirun muttasil mabni ala sukuni fi mahalli jar kaga shi ma mahalli kenan kaga cikin ahmadu rabbi din nan kamar yana mana ishara cewa al-i'rabi aka suka shi uku akwai al-i'rabin da kai na zahiri zamu kalle shi ahmadu ga don manan ta zo zahira akwai al-i'rabi na taqdiri ga kasra nan ta zo mi malami zuhuriya ishtigalul mahalli bi harakati ishtigalul mahalli bi maza bi harakati munasaba rabb mudaf al-ya'u damirun muttasil mabni ala al-sukuni fi mahalli kaga mahalli kenan mun gane magana ko wannan Allah sai da manto badal ne ko khaira maliki ko ya zamanto hal ne ko ya zamanto me ko ya zamanto sifa ne zai yiwu ko ya zamanto me kuma ko ya zamanto maf'ulun bihi ne li fi'lin mahdhu ko ba mun tuna ba ko mun manta kaga ahmadu rabbillah khaira maliki mun gane magana to tun daga nan wajen har karshen alfiya menene ya musu nasara qala inna ko ba ka wani ba yasa nake cewa wai hajatu umma ashar jam'in nubala al-mu'ribina mufradan wa jumala ma alfu baitin duna shatrin wannan menene shatr ne ko to ma alfu baitin duna shatrin nusibat bi watidin mal ali menene wannan watid ne mu dauka watid ne haka ne haka ko wannan watid ne watid mafruq wannan watid majmu to ga misali qala innan menene watid ne sai mana wai ma alfu baitin duna shatrin wadannan baitoci guda dubu ne banda ba rabi ko ba gaba ne ba wanda duka wani watid ne musu nasaba fi mahalli nasbin mun gane magana ko yake tambaya hajitukum ma'ashara jam'in nubala al-mu'ribina mufradan wa jumala ma alfu baitin duna shatrin nusibat bi watidin min haraqatum lil ula kaga alfayt ibn malik so ne bashi amsa yace alfayt ibn malik al-hibr al-ajal hiya al-jawab ma ad ash-shatr al-awwal nasb mahalliha bi qala zahar wa kaunu qala watidan fihi nazar yace amma qala din na ce watid ne yace fihi nazar ba hadi wala lika da kaga tambaya ma alfu baitin duna shatrin nusibat shi kuma yace mishi alfayt ibn malik al-hibr al-ajal hiya al-jawab ما على الشطر الأول نصب محلها بقالة كالظهر وكونه قال وتيدا فيه نظر فزامو zo kan wannan mal ali cewa wannan watin ne ko ba watin bane ba mun gane magana ko to wannan qala din nan fi'li menene fi'li madi ne amma ma'anarsa ne mudari ko madi lafzi ko akwai madi lafzi me wal ma'ana kamar me madi lafzi dun al ma'ana akwai wannan madi lafzi dun al ma'ana kamar me ata amrullah waja'a rabbuka waji'a yawma idhin bi jahannam ko ba ka ba da sauransu da me wasiqa gufira to gufira ma ta kanta min dambi to kaga madi lafazin sa madi ne ma'anar sa menene mudari ne akwai kuma madi wanda yake lafazin sa madi ne ma'anar sa ma madi ce akwai kuma madi wanda yake me lafazin sa ba madi bane ba amma ma'anar sa madi ne kamar me lam yalid kamar lam yalid fi'li mudari ko lam tabiyo bayan sa kamar lam yalid kaga kamar ma walada na goyi lam yalid mun gane magana to wannan shi yasa su yake ne wa minhu madin ko an mudari inna la jadisa ko an rubuta muku wa minhu ko madin an mudari ko لكونه محققا ko nahu fazi'a ko fazi'a kaga misali sayafza'u fazi'a kaga menene wannan madi ne lafazin sa madi ne amma kuma menene ma'anarsa ba madi bane ba kamar ata amrullah ko sai mana wa minhu madi sai yake fada an mudari wadi ko likonihi muhaqqaqan ko nahu saboda ana sa dole abin zai faru ana tabbacin abin zai faru mun gane ko to sai a ce mishi menene sai a ce mishi madi lafzi ne wannan mun gane magana ko wannan mun ce shi ne me ahmadu rabbi har karshe alfiya shi ne me maqulul qawl ko ba kafa ne ba fi mahalli nasbi sai wani sai ahmadu rabbi za maqulu qala mun gane magana ahmadu rabbi za maqulu qala mun gane magana me yake so yace dukkan su misali ahmadu rabbi za mu ƙulu ƙala mun gane ko
yace ai maliki sunni bihi ta'ala yace abdala minhu Allah aw qad atafa wa khayra malikin bi qad wasafa wa lam yaqul lakin qala ko li'annahu nazzala al-istiqbala manzilat al-madi li quwwati raja muhaqqiqan ko amala wa saja wannan guda hudu ba sai na rubuta muku ba ba sai na rubuta muku wannan ba mun gane abin da yake tsewa kaga ahmadu rabbi inna yace ahmadu rabbi za maqulu qala ai maliki sunni bihi ta'ala yace abdala minhu Allah wannan Allah din ba badal bane ba yace aw qad adafa ko kuma atu bayan ne wa khayra malikin bi qad wasafa wa lam yaqul bai sai yaqul ba a farkon baitin lakin qala li'annahu nazzala al-istiqbala manzilat al-madi kuma ka bada me sai ne li quwwati raja muhaqqiqan ko amala wartaja mun gane almuhim wannan qala muhammadin yace mana ko ibn maliki mun fassara shi ko tuntuni haka ne to qala muhammadin ko ibn maliki ahmadu rabbillah khayra maliki har karshe baitin mansubun alami qala ne sai musu nasaba har karshe dukkan shakarin ko mala ali zamu dawo wannan watid ne ko ba watid bane ba mala ali ya ce wa kaunu qala watidan fihi naba mun gane to zamu dawo watid ne ko ba watid bane mala ali mun gane wannan khayra din nan asalin sa menene akhyaru ba ka bane ba wa galiban agnahu khayru wa sharku bai sai dai bari rubuta muku ko wa galiban ko agnahu khayru wa shar an qaulihim akhyaru minhu wa ashar asali menene akhyaru ko da kuma me asharu akhyaru da kuma me asharu ko amma yawan amfani da shi sai yasa aka cire wannan ma aka mai da shi khairun wani kuma aka mai da shi sharrun ko sayalamuna gadan manil kazzabul ashar ko a rubuta manil kazzabul ashar ko to lokacin za a kawo bilalun khairun nasi wa ibn al-akhyar kage amfani da shi guda biyu bilalun khairun nasi ya kawo shi a inda yake haka sai sai wa ibn al-akhyar kage amfani da shi guda biyu to sai ibn malik yake ce a cikin kafiya wa galiban agnahu khairun wa shar an qaulihim akhyaru minhu wa ashar mun gane ku to nan duka maimaici ne muke haka ne to sai dai mun musallin ahlin nabi mustafa ko wannan musallin menene hal na gode musalliyan ko ahlin nabi mustafa mustafa mawqi min al-imam menene mawqi na shi na mihrabi na san takdirin tsani fi ma ya ahlin nabi jan hujra mutalikun bi musalliyan ko ba kafa ne wannan mustafa ba lati bane da wannan fi mahallin ne mahalli ne al-mustafa mahal kuma على النبي جر ومجرور على حرف جر ko النبي انتظر النبي اسم مجرور بعلى وعلامة جره الكسرة الظاهرة على النبي المصطفى النعت النبي نعت المجرور مجرور وعلامة جره الكسرة المقدرة لماذا؟ التعذر كو سي وآله إن عاطفة كو آله معطوف على النبي كو مجھے منا وآله المستكملين الشرف آله معطوف على النبي المستكمل هنا نعت بين آله الشرف إن منتي الشرف da fataha sai da mantsuf menene maf'ulun bihi ne al-mustakmilina billah haka ne ko kuma muka ce misali wa alihi al-mustakmilina shurafa sai da mantsuf wannan ashurafa shi ma na'at ne ko al-mustakmilina na'at ne na al ko ashurafa shi ma na'at ne na shi haka ne ba ga bane wala sai ce mana wa astaghfirullah fi alfiya ko ya aka kaddara wannan wa astaghfirullah fi alfiya ya muqaddara wa astaghfirullah fi nazmi urjuzatin alfiya kun manta malam usman ko wa astaghfirullah ba kai ce ba ya ce wai ina neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala wajen shiryawa da tsarawa da waƙe wani waƙe wanda yake ala baharin rajas ko malali ya baharin rajas yake
mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'il idan zaman to kamilu rajaz mustaf'ilun mustaf'ilun so shida in mashhur rajaz ne mustaf'ilun mustaf'ilun so uku wa astaghfirullah ko fi nazmi urjuzatin alfiya mun gane magana to mu kalli wannan fi din nan da asta'inu ko fi asta'inu tana ta'addi da ala ne mun gane magana da abin da yake alisti'ana da abin da yake tasarrufi daga alisti'ana yana ta'addi da ala ne ba fi ba saboda nan wajen wa asta'inullah fi alfiya wa asta'inullah ala nazmi urjuzatin alfiya ai kaga ce wa alahu alaihi ya ce wa alahu alaihi ce ko fihi wa alahu alaihi sai ne ce wallahu almusta'an ala ko wallahu almusta'an fi wallahu almusta'an ala ko kaga wa asta'inullah din nan sai mu ce wannan fi din ma'anarta ne ala saboda asta'inu tana ta'addi da menene da ala da asta'inu da abin da alisti'ana da abin da yake tasarrufi daga alisti'ana yana ta'addi da menene da ala to wannan sai mu ne tun ala ko ya zama tsohon mu nemo fi'ili wanda yake ta'addi da ke kamar astaghfiru sai zama tsohon astaghfirullah fi alfiya mun gane magana amma idan muka ce wa astaghfirullah fi alfiya al-istikhara yanzu nan wajen istihara yake ko ya fara ta ga batun mutum wa astaghfirullah kamar akwai dan wannan wani kuma yana ita wato ai ta ma al-isti'ana din ita ma ya fara ai sai ne ce wa astaghfirullah fi alfiya ko ba ga ba wannan idan wani ya faɗa ne haka ko to akal wannan wa astaghfirullah fi alfiya mun gane magana alfiya sai zama tsohon nisba ne zuwa ga alf ko kuma alfahmi idan zama tsohon mun ce mashhur rajaz ne wannan qala muhammadin ko ibn maliki baiti da ahmad rabbillah qahira maliki baiti na biyu musalliyan ala nabi mustafa na uku wa ali wa astaghfirullah na biyar to sai zama tsohon mashhur rajaz ne mun gane magana amma idan muka ce kamilu rajaz ne sai zama tsohon ne qala muhammadin ko ibn maliki ahmad rabbillah qahira maliki shine ne baiti da musalliyan ala nabi wa shine baiti da wa astaghfirullah baiti na uku kenan mun gane magana to nan wajen wa asta'inullah fi alfiya makalai ibn malik sai sai wa asta'inullah mun gane magana so nake makalli wannan magana ta asta'inullah makalli malamai tumbatsatsu da Allah ya ba su ilimi da isa ko ba ba amma ilimin da Allah ya ba su da isa da suke da shi na ilimi bai ba su damar su jefa sun wadata gaban Allah ba ko ba kafa ne ba kafin ibn malik ya wannan alfiyar ya hile ya yi kafiya ba ka bane ba ai kafiya ce ma ya yi iktisarin ta mai da dimi alfiya wa ma bi jam'ihi unitu qad kamal nazman ala jullil muhimmat ishtamal ahsamin al kafiyat al khulasa kamar ta bagina bila fasasa haka ne ta ga misali wannan alfiyar ta biyo bayan menene wacin kafiyar sanaya littafin sana'at tashil mun gane sanaya littafin me al fawaid ko za mu zo mu gana kawai dan littafin misali ya littafin al fawaid ha ake tsaha innal imama jamaluddin faddalahu ilahuhu wa li nashr al ilmi ahalahu amla kitaban law yusma al fawaid lam yazal mufidan li dhil bin ta'ammalahu yace wa kullu fa'idatin fi an-nahw yajma'uha innal fawaid jam'un la nadhir lahu kaji magana ko wa kullu fa'idatin fi an-nahw yajma'uha innal fawaid jam'un la nadhir lahu shine mai wannan wancan littafin shine wannan mun gane a bayan ga cewa asta'inullah mun gane me nake son ce yana cewa me wa asta'inullah me muke so mu fahimta a nan wajen idan alfiyar gaba ɗayanta daga farkon ta har ƙarshe wannan baitin ko muka gane muka yi amfani da shi ya ishe mu mun gane magana ko muka kalli abin da ke cikin baitin muka yi amfani da shi kadai ya ishe mu mun gane me aka ce a kan wajen malam innal imama jamaluddin aka ce faddalahu ilahu wa li nashr al ilmi ahalahu amla kitaban lahu ismul fawaid lam yazal mufidan min rabbin ta'ammalahu wa kullu fa'idatin fi an-nahwi yajma'uha innal fawaida jam'un la nadhira lahu mun gane magana alfatu bin malik ita ce abu hayyan mun gane abu hayyan ko daga cikin waɗanda suke tabawa ibn malik ko amma duk da haka sai da yayi magana akan alfiya ko kafiya mutahi yace me alafdun nadhimun dhil khulasatu amdurru atilka ma'anin tatadallab bi amsiru فما عرف الأقوام مقدار فضلها ولكن ثناهم أن مسلكها وأر كذا يترك الأسناء من بات مغرما بها مستهاما ليس يمكن المار أتيت بشيء باذخ يا ابن مالك فأنت به حي وإن ضمك القبر ككلام صحيح فأنت به حي وإن ضمك القبر من gane shi littafin ake siffantawa mun gane magana wani littafi ke siffantawa
littafin da waye ake siffantawa, littafin ibn malik yayi. To ina so mu kalla, amma shi ibn malik yana cewa ne wa asta'inullah fi alfiya, ma'ana wannan waƙin da zan gina alfiya, Allah ka taimake ni akan nan shi, ina neman taimakon Allah, ba ka bane ba? Me ajin hunya me ce? Me ajin hunya me ce? wallahi asta'inu fi kulli amal ilaihi qasdi, kage ce ilaihi ne yayi taqdimu ma haqqu ta'khir, ba ka bane ba? To yace ne wallahi asta'inu fi kulli amal. alfiyatu bin maliki ko wadihatul masaliki ko wa kam biha mushtahilu ala al-ara'i, rajih ne ga wani ne ce alfiyatu bin maliki madmusatul masaliki wa kam biha mushtahilu wa qafil mahaliki, yace wai wa qafil mahaliki ko to shi ba sai mashi raddi, yace mashi alfiyatu bin maliki wadihatul masaliki wa kam biha mushtahilu ala al-ara'i ko shi kuma ne ce alfiyatu bin maliki ya aiban alfiyatu bin maliki وفاترا عن حفظها وفهمها أما تراها قد حوت فضائلها كثيرة فلا تجر في حكمها وازجر لمن جادل من يحفظها براب وخامس من اسمها كو مهنا خلاصة هذا كو إنا رابي إنا خامس نسوننتا هذا قانا إهنا إحنا بيو قانا أوكو قانا هدو قانا بيان تو براب وخامس وازجر لمن جادل من يحفظها براب وخامس من اسمها كتمشي أسكت شروع كمان شروع ko ba ka bane baka san me ake magana, ka ce ka haddace alfiya ai ba sai haddace alfiya ba, ko a zo a dauki sharin alfiya misali kamar ibnu aqil a karanta ba haddace ba, don wannan bai da amfani sosai. Haddace ta din shine more important sannan karanta shari'a, mun gane magana, amma ba za ka samu fa'ida cikakken ba matakar baka haddace ba ka dauko shuruha tana to kana karanta, mun gane magana. Me amfanin wannan dama dan ka haddace ilimi misali ko me yace mana can wa taqtadiridan daga su kafin ne me yace تقرب الأقصى بلفظ مجزي وتبصر الفضل بوعد منجزي، ما أنت مك الكلام واللفظ الكلام تأتي مك بعض الكلام هو المعرب والمبني، هنا مك الأمري إذا كانت هنا بابنا المعرب المبني ذاك هو أبوه ديوا ذاك هو كذا ذاك هو كذا كذا kaga ta maka alƙawari, to idan ka karanta to sai da siga maka alƙawarin naka, mun gane magana ko alfaitu bin malik ya Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace ko me yace mana nan, yace mana bil jarri wa tahmini wanni da wa alko ina sulo ko ina sauri gara gudu ko gara sulo, to bil jarri ko wa tahmini ko haka wanni da barin bashar ko wa ahli ko wa musnadi ko lilismi tamyizin hasal haka kuna da gane a rubutu haka ne ko ya ne ba kun gane da rubutu wannan bil jarri din mun gane magana, wannan baitin bil irabi da aka ce an yi mishi bala amal sama da 70 ko sai mala awali zai je a ƙara 30 mun irabi 100, bari mu ce irabi shi 100 wannan baitin da irabi 100 aka yi mishi, mun gane. To wannan bil jarri din ko ya zama tsohon muta'alliq ne da wannan hasala din, bari mu mishi ta haka bil jarri muta'alliq bi hasala ko muta'alliq bi tamyiz din nan ko ya zama to khabar ne, mun gane magana nawa kenan ba uku ba. wannan lidsin ko ya zama to shi ma muta'alliq bi hasala ko da tamyiz ko kuma shi ma ya zama to khabar, sai mu je mu gwada shi. Amma almun yanzu ya ce mana bil jarri ko menene aljarru, alamomin suna ne ba mu ko ya ba mu alamomin suna guda 5 a cikin baiti da, sai ba mu alamomin fi'ili guda 4 a cikin baiti da, bi ta fa'alta wa atalquhu wa yaqali wa nuna aqbilan fi'ilin min jadi, sai mana siwahu mal harfu ka hal wa fihi wa lam, sai ka mana harafi kuma wanda yake akwai harafi da yake mushtarak yana shiga cikin fi'il yana shiga cikin suna, akwai wanda yake muqtasim bil asma bai shiga cikin fi'il cikin suna kawai ke shiga, akwai muqtasim bil af'al bai shiga cikin al asma sai cikin al af'al kadai. za mu gwada su wannan sosai mu gane su insha Allah, za mu magana sosai akan wannan abu insha Allah. amma ya tafi na bil jarri, menene al jarru? al kasratu allati yuhdithu amil al jarri ko mu gane haka ko al kasra ko haka ne allati ko yuhdithuha haka ne amil al jarri ko to ko mu bashi haka ko mu kara malam me za mu kara ahuna aibuha malam yayi to
aw na'ibuha kaga ko na raba shi ne na mutsahin dan bambance wani abu al-kasratu allati yuhdithu amil jarri mun tsaya nan lafiya lau aw na'ibuha wa ma yanubu wa ma aw na'ibuha ko kuma wa yanubu anha mun gane magana abin da ya sami ne al-kasra allati yuhdithu amil jarri shi ga nufin hunna al-jarr amil jarri guda ne guda biyu ne mun faɗa ko da menene da al-harfu da al-mudaf ko ana cewa akwai me al-idafa akwai at-tabi'iyya akwai at-tawahhum akwai al-kaza al-kaza dukkan su waɗannan mun yi maganar su abin da yafi shine al-sahih amil jarri guda biyu ne la thalitha lamma ko ne zaman to al-harfu ko zaman to me al-mudaf mun gane magana to wannan sai aka ce maka al-jarru shine al-kasratu allati yuhdithu amil jarri aw na'ibuha to abin da sai na tsama wannan jallayi ko wannan definition yayi ko ka tsaya anan ko ka karasa duka yayi amma anan me ake koya mana anan wannan alamomin suna ko ne irabi alamomin suna to idan muka tsaya wannan auna ibu hadin nan zai kawo mushkila in dalibi ya kalla sai ya rikice mun gane magana to mushkilan me zai kawo idan muka ce al-kasra muka ce misali kaman me zaidin ko ai da muka kasra din nan mun san menene wannan suna ne ba ka bane ba ba zaidin ne ke son ce ko misali bane ce al-baiti ko al-baiti haka da kasra haka mun gani wannan me kenan alama ce ta ne ta suna al-kasra alama ce ta suna to ga misali al-kasra allati yurithu amil jarri kasar da amil jarri kawai yake haifar da ita yake tsamar da ita tace kada alama suna amma ana su misali qumil layla afwan qumil layla kaga wannan kasra ce amma wannan kasra amil jarri ne ya haifar da ita a'a alhamdulillah alhamdi da kasra wannan kasran me ce Malam Usman alhamdi in muka karanta kamar alhamdulillah ba alhamdulillah lafiya shi alhamdulillah wannan kasar ta me ce na harakat guda ne ba guda bakwai ba ko na ko akwai me harakatul i'rab akwai harakatul bina wannan harakatul itba kamar me alhamdulillah wannan itba ko ba mun yi bayanin su ba haka ne wannan alhamdulillah sai zama tsobe mubtada marfu'un wa raf'u madha don matun bandahatin ko ala mana min zuhuriha mahalli da harakati al-itba ko to wannan kasar kan ba amil jar ne ya fara da ita ba shi ya haifar da ita ba wannan ta qumil laila ba amil jar bane ba inil hukum inil ita ma ba amil jar bane ba wannan ta iltiqa'us sakinin ne wannan ma ta iltiqa'us sakinin ne amma a ce ila muhammad ko kaga misali wannan kasar amil jar mun ce akwai harba ce shine yeme shine ya haifar da ita mun gane maganar to sai a ce kasra kadai a cikin aljarru da kasra da menene suke wakilta alkasra a babul alkhafd ko aljarru akwai alyawu akwai alfataha to idan muka ce nan wajen ahuna ibuha me zai faru sun shigo ciki kuma nan alama ce ake so Allah maka alama suna to idan mu ce ga tadribina takhrujina haka ko wannan yawon din ta zama tomi takhrujina ya zama tomi ya zama tomi Allah ya suna saboda ga haya'un nan ba ka bane ba ya yake tsayawa alamatul khafd allati biha yake kasrun wa ya'un thumma fathun faktafi fal khafd bil kasr li mufrad wa fa wa jam'i taksirin idha man sarafa wa jam'i ta'nithin salim al mabda waqfil bi ya'in ya'kil musanna wal jam'a wal khamsata fa'arif wa atarif waqfil bi fathin kullama la yansarif ba kai ce ba to misali al-kasra ko sai me ya'un al-ya'u ko sai al-fataha haka kun gane me rubuta ne al-kasra mun san alama ce ta tsuna ba tsafa ne ba amma a cikin al-ya'u da me ya'un take wa alama take wakiltar kasra waqfid bi ya'in ya'akil musanna al-musanna wal jam'a wal khamsata
af'al khamsa kaga kamar tadrib hina takhruj hina waqfil me bi fatin kullama la yansarif al mamnu' min as-sarf ba kamar to idan aka ce wannan fatar auna igwa din nan to da dalibi ya ga daraba da fata sai ce wannan suna ce saboda a yace maka fata alama ce ta suna magana sannan idan ya ga me irin su takhrujina sai ce wannan suna ce saboda me ya'un alama ce ta suna ai mun ce auna ibuha al-kasratu allati yurisu amil jari auna ibuha to shi za aka yanke nan wajen aka ce a nan wajen nuna ma mutane an hawa suna sai ka tsaya nan a wafin da ya rabi sai ka karasa saboda ana idan ka karasa mutum zai tsamo abin da yake da ya'un kamar tadaribina ko taqumina sai ce wannan ai taqumina ita musu da shi a gashi ai suna ne an ce al-kasratu allati yuridu amil jari auna ibuha yace suna ce ko irin daraba yace a ga fata nan an ce ko fata alama ce ta suna to kaga mun gane magana ko to aslan ma menene al'alama akwai al'alama akwai alhaddu ba kafa ne ba alhaddu definition kenan ko ta'rif al'alama kuma ibn malik aksani mun karanta yayi sai a cikin babu mubtada challenge din ku nake ba babu litin hade ce farkon baitin so ne ke kafa alama misali sai mubtada'un zaidun wa adhirun khabar in qulta zaidun adhirun man itada a babun fa'il fa alfa'il ladhi kamar ayata zaidun muniran wajhu ne kaga da misali ya bayan ko sannan nan da yazo misali ta'arifin suna ya mana ko alama ya bamu kaga ba ta'arifi ba ma'ana yana yin definition da alama kenan to menene alama al'alama alhaddu aljami'ul mani'u shine ne alhaddu aljami'ul mani'u haddul haddi aw zun ikasin inta shawa tariq to al'alama fa menene alama مثلا menene al'alama